mana Hey, DJ Dion. yaron Sokoto ba A B na gode. Mu tashi mu farka yan arewa, mu tashi mu farka barbati. Mu tashi mu farka yan arewa, mu tashi mu farka barbati. Mu tashi mu farka yan arewa, mu tashi mu farka barbati. Mu barbati, mu barbati. Ba mu tsoron kowa, in ta fito sai mun faɗe ta. Ko za a kashe mu wallahi sai mun furta ta. Arewa ba a son mu amma an ki faɗi mu fahimta. Ana yi muna canjin burhana, wannan ba mu gane ba. Lokaci yayi dai ana son mu za mu gane. In ko ba son mu a fito a faɗi mu fahimta. Shugabannin mu yanzu sun koma fakazanta. Kashe mu ake yi ba su kallon sakonnin mu. Da kun nuna irin haka akan matsalolin da suke damun rayuwarku da rayukanku, kamar haka za su sauya. Sabanin haka kuma idan kuna so rayuwarku ta zauna jiya yau, to shugabannin ne da kuka zaba suna nan a tare da ku. Sai ku ci gaba da kuntata kamar dai yadda kuka saba. Za mu iya samun yanci a wannan ƙasar ne kawai idan har muka samu al'umma ta shiga wannan yanki. Kuma kada mu ce za mu jira sauyi, mu zama sauyi. Duk da cewar ya kasance muna fuskantar kalubale da wahala na yau da na gobe, ina da mafarkin cewa wata rana wannan ƙasa za ta miƙe. Najeriya! Najeriya! Wayo duniya, ina raki da mu duniya. Da Allah mu tashi mu daina bacci arewa. In ba kun kula wayannan manyan ba son mu suke yi ba. Kowa nan Zamfara sati ne da aka sace yan mata. Ko labarin ya fito suna yi. Mu tashi mu farka yan arewa, mu tashi mu farka barbati. Mu tashi mu farka yan arewa, mu tashi mu farka barbati. Mu tashi mu farka, shawara ce mu tashi mu farka barbati. Wannan shawara ce ga duk wani dan arewa. In ka ji ka ɗauka, sai kashe mu ba ake yi. Sau ma an ɗauke mata kusan mace 40 ka ɗauke. Wa ya fito magana cikin su. Ta haka mu tashi mu farka.